musu kafin wannan ya'ya ciyar da su yana zama wajibi akan mahaifi ne kafin su balaga. Suka balaga an san su kawai da zuwa ga musu tabarci ba dole ba ne. Da aka yi kasan ka kai wannan stage din da ya kamata ka fara neman na kafa ko ba ka wane ba. Mahaifa su ma ciyar da su yana zama wajibi idan talakawa ne, amma idan hannun sai ya cuɗi bayan su ba mustahabbi ne kuma da neman albarka. Duk da nasu sai ka ce to sa'adi nasu ga wannan. Ina jin na taɓa mu labarin da na auta wata mata da yake mata ta goma shi kafin nasu. Haka kawai kai ma idan Allah ya sa kana da sarari, ka san duk mutumin da ya kai kimanin shekara 60, 70, 80 sama da haka, to a wannan sanin akwai kuma wani abu na kwaɗayi da ya shiga su. Haka ne? Haka ɗan wannan na yamma da kasuwan nan? Ba da kasan ne? Kasan na yamma da kasuwa? Ba yi ce wai na ba? Ba da mara ya kasan